Hello and good day. Welcome to today's episode of the Kannywood Reporter. If you are new here, be sure to subscribe to our channel and visit our website at www.kannywoodreporter.com. Assalamu alaikum. Ni dai sunana kamar da kuka sani Zaharaddin Sani. Eto dalilin abin da yasa shine a wancan fim din da nayi baya mai suna Fulani. Fim ne da aka yi shi a daji a kuma ƙauyen wasu Fulani. To haka kazalika shi kuma wannan fim din da muka zo yi a nan garin shi ma fim ne muka zo yin shi mu a cikin fim din mu wannan ne Fulani ne mu. To sai aka duba aka ga to wani irin karakta ya kamata a mu sai aka ce to ai a fim din dama ni ba Fulatani ne shine aka samu irin wannan gashin kushan irin wanda na taba sa a wannan fim din Fulani din. To a gaskiya ni dai abin da na sani shine duk fim din da zan yi sai na duba script din shi sai na duba shi sosai na tabbatar da inganci na wannan fim din. Ba wai zan yi fim bane wanda kurin mutum zai kalla sau daya ko yana cikin kallo kafin ya gama kallo ma ya tashi ya tafi. Wannan wani fim ne wanda ya samu kyakkyawan kulawa daga wurin director Hassan Gis. Fim ne wanda aka tsaya wanda wannan shi kuma producer fim din Mubarak ya tsaya ya ba da kokarin shi na daukan yadda za a yi a shirya fim din ya kyau saboda ya burge yan kallo. Da abin da za mu yi muna yin abu ne da muke so mu burge yan kallo don yan kallo muke yin fim.